kamo shi nan. Mai da kai kamo. Kamo shi nan. To mu gani mana. Yawa. Yawa. Kage baki. Let's go. Ba lu sambaka. Let's go! Kage baki. Wallahi tallahi ba barawan yara bane. Wallahi ba barawo bane. Me kake ana? Wallahi biskit nasa ne ta zube shine nake tattara masa na sa masa. Haka ko? Wallahi ba barawan yara bane. Allah. Ai ni ba barawo bane. Wallahi ba barawan yara bane ni. Na mama na. Wallahi tallahi ba barawan yara bane. Me biskit din shi yake hannunka? Wallahi biskit dai na zo wucewa ne kage wanda ya gudun nan ba shi da gaskiya. Kage baki. Zan ga ma gaskiya. Kana zan faɗi gaskiya zan faɗi gaskiya. Wallahi ba barawan yara bane. Me kake ana? Wannan aiki da wani rabin ne ko.